Assalamu alaikum mutanen ɓoye. Taimakonku na zo nema. Wallahi anko ne ya taso min miliyan 1 nake nema. Gashi nayi saurayi na ya min ya kasa yi min. Shine nace to bari in zo wurinku. Ko akwai wanda yake so na a cikin ku. To wallahi ni a shirye nake. In dai zai bani miliyan 1 nan kuma da sharaɗin kullum zai dinga tura min data 10 gig. To wallahi ni na amince da wannan aure, wallahi na amince ya fito a yi kawai. Ina jiran amsan. Daga Dabil Adama. I love you. Dukkanin bayananki mun ji bayananki, amma ba na so mu fara da ƙarya. Mu aljanu yanzu ba zan ɓoye miki ba, mu ma ba ma samun kuɗi irin yadda muke samun kuɗi a baya. Alƙawari ɗaya na ɗaukan miki akan data. Zan kwatanta miki wanda za ki dinga zuwa kina siyan data a farashi mai sauƙi a gurinsa. Karki mamakin mu ma aljanu da muka san haka, saboda mu ma muna kallon TikTok. AA Kirtawa Communication and POS Center ya tanadan muku data a farashi mai sauƙi. Ba iya nan ya tsaya ba, yana buɗe NIN number, yana buɗe BBN, yana buɗe account, yana buɗe POS Money Point ko First Bank. Bayan nan yana abubuwa iri daban-daban. Ke dai kawai ki tuntuɓi AA Kirtawa Communication and POS Center. To a ina yake? Ina zaune a garin Katsina, Shagari Locust. Bayan nan kuma suna da branch a garin Ondo State, Osun State. Ke dai kawai idan dai kina buƙatar data ki kirawo su akan wannan nambar tasu. Na gode. Amma maganan auren nan fa babu ko? Ƙarya kike yi. Ke yanzu haka ma ni na aure ki. Abu ɗaya rage, zan ɗauke ki zan kai ki ƙarshen duniya. Wajen kakana sarkin aljanu in gabatar da ke. Yanzu haka zan ɗauke ki ta iska za mu tafi. Ha ha ha!